da diya da mata, mai kumfa ya kona Allah wanda ya kayi da kan halitta, mai dorawa da saukewa shi ɗai ka biyan bukata. Allah shi ya nufi Bauchi barista sai ya rike ta, shi za ya nufa ya kara duk da magauta na ta naci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Dukkanin wakar da zan yi sai na gaida mafi karamci, Muhammadu Al-Amin mai sansa nake baiwa mutunci. Dukkanin mai kwaikwayo na sunan ya more halacci, tsira Allah da ɗa masanin kasa lafiya har aminci. Ahli har masu habu sharifai da darajar sumanci, shehunai auliya waliyai masu yawan mutunci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Lila fi ƙureshi mai shari ya tsaya gare shi, ya zam nauyi a kan sai don ya zauna kar ya tashi. In ya gama tanadinsa ya Allah kawar gaza shi, asanar da suke wa barista ta zam taki gare shi. Allah ka iya wa yan iska gara to gare shi, ƙarfin gwiwa ka bashi ya tsallake duk tarkon macuci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Barisi ya amana farar tafiya duka mun shige ta, tafiya ce ta kishin Bauchi kuma tare da al'ummarta. Jagora baba barista mun bi shi maza da mata, duka ranka ta kaf jihar Bauchi tare da al'ummarta. Gaskiya ɗaya ce muna kai waye za ya hana mu binta, shi wanda ya san mutunci wannan baya yin butulci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Zamani goma sarki goma gwani kowa da nasa, wani domin ilimin sa ke bin sa, wani dan kudinsa, wani ko domin mutunci al'umma ke bibiyarsa, wani dan kyawun halinsa, wani dan karfin jikinsa, wani tsoron sharrikan sai sa haka nan aka bibiyarsa. Barista muna biyarsa domin ya gadon mutunci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Babu sai mai dausayi bai so na kasansa ta sha wuya ba, gyara ya ake sai mai addu'a ba korafi ba. Masu zagi a gare ka ba ne ba yan gari ba, ran girbi za ka gan su ran shuka ba za su zo ba, burin su kawai a biyu su biyayyar su ba za su yo ba. Bore ga masu sharri wannan baya nufin butulci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Mai laya sai ka zauna mai zamani na gabanka, a suna so ba su so maƙiyanka tilas ne su barka, da tsara ko da suka mu talakawa mun yabe ka, da takalmi kafar ka ka take mace zai masu suka. Duka iko na ga Allah kuri ummu suna gare ka, tattalin jama'ar mu kayo sannan kayi rikon mutunci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Babu sai mai kishin jihar ma ko aina ka sami kima, ka san darajar mutane marayu ma ka ba su girma, tausayin mata da yara ba ka san kaga sun yi fama, kyakkyawar zuciya imani Allah ya zuba ma, karar ka ta sa su kai ka tattaɓa ka ba su dama, ka motsa sun gani a karo ɗaya ran kowa ya ɓaci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Kyale su ce da aiki yadda ka ɗauko garka juya, fisa suka kinki rigima a nufin suka ja da baya, manufar su hana ka aiki a Bauchi don tsabar kiyayya. Allah bai ba su dama ba kuma ba mai baka kunya, hasbunallahu muke ba mai sa tafiyar ta ɓaci. Barin siya amana sun onar sun kai ta zarce, APC a Bauchi FMK birni da ƙauye, mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci.
kuɗi jingin kai ba su hana ka aiki ayyukan da aka aje suka zo ka samu kana da ɗauki ga ma'aikata na bogi sun ɗauka an saka aiki tattalin arzikin ƙasa kuma yi kasa babu kuɗi na aiki amma a hakan kake yi gwamna don tsabar halacci. Barin siya amana tun ana sun kai ta zarce APC a Bauchi FMK birni da ƙauye mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Kana zuba ayyuka ga sunan jama'a kuma na yabawa wanda ba su ganin alkhairi idanuna su suka yi rufewa sun ce wai ba a yi har rantsuwa wasu sun kayowa baki haka nan yake don mai da gwani mai tabbatarwa talakawan da ake don su sun san kayo halacci. Barin siya amana tun ana sun kai ta zarce APC a Bauchi FMK birni da ƙauye mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Ayyukan da kayo cikin shekara guda biyu zan faɗowa yan kaɗan ne a cikin su waka ta ba ta iyawa da faɗo duka zai wuya sai dai kaɗan in zakurowa a wala bakin kuros da Kano road lallai yayi kulawa mai musu kuma kai ta yi ci gaban ta yanzu ana taiwa santanar bakin kuros nan ma malan je kai ganuwa da kwawa balewa estate housing lallai yayo kulawa mun ga wannan ayyuka mai gaskiya babu bani na kowa ta tare ale hanya biyu dukansu an yo gamawa sannan ga sabuwar hanyar ningi an yo kulawa sanar duldin nan ma ko za ka je ka kayo ganowa hanya a garin misau aikin ta yanzu ana taiwa gandumari da gundari jama'a duk na ji suna yabawa an kare zuwa jura da ma sabon aiki an dagowa garin babani ma dogon titi ka ja shi ana taiwa dogon jeji da sabon kafi nan ma duka yi kulawa har zuwa jama'a da jakshin gwarzo na baya gazawa ita a tafowa ma feri sun za a yi kammalawa kai na so har jigawa baba ya ce za a yi haɗawa mu ma yan azare barista namu muna yabawa samar da ruwa na sha lallai barista ya yi tsayawa kwamishinan ruwa galima jibin yo yabawa ka kawar da matsaltsalo na ruwa al'umma min yabawa sauran da ban faɗa ba ku bi ni bashi zan fadowa. Barin siya amana tun ana sun kai ta zarce APC a Bauchi FMK birni da ƙauye mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Babarin Allah kake kuma Allah ne ke taimakonka duka sharrin da suke ko guda bai tasiri a kanka har masu gadar zare kyale su da kai na su za su afka talakawa na fahimta baba wuce kai ayyukanka birni ƙauye a Bauchi duk amma shaidar aminci. Barin siya amana tun ana sun kai ta zarce APC a Bauchi FMK birni da ƙauye mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Mai tsara kai ta yi har mai suka makar ka basa tafiyar barciya amana tun tuni dai ta yi nisa magana dai kai ta yin damu ba ma ƙaunar ku kosa ai dai mu gani auta ba ta horo da tusa ginin barista mai kwari ne zai yi wuya kurusa mai tunanin za mu karye ya more da ragon azanci. Barin siya amana tun ana sun kai ta zarce APC a Bauchi FMK birni da ƙauye mai a gwamna ƙaryar magauta masu naci. Duka mallai sallama a gare ku nake fatan mu dace barista yayi mai 2019 yayi ta zarce mu bige duka yan uba da suke magana wai sai mu kauce babu barista wuce ƙaryar magauta masu naci. Barin siya amana